ciyo bashi. Ila farin ango a faɗa mana me aka samu ne. Yau mun ganka cikin fara'a shin ko dai Alhaji ya zo ne. To da fari ku ɗauko taburma ku haɗo da tuwo ku ji labari. Na san tilas ku yi mamaki don yau kun ganni da annuri. Lallai ila farin ango fitar yau an ta kusa. Ke akuyan nan take a yanka ta a yi farfesun ta a yau ɗin nan 50,000 zan fanshe ta. Mai firizan nan kun daidaita a biya take ɗauko kayarki. A'a ba mu shirya ba wai sai an ƙara 10,000. To ki ce mata an ce an ƙara na gaban ƙarin ma an ƙara. A yi sauri yanzu a kawo ta ba na son harkar kankanci. Har na tuna sanda ina talaka a gidan nan mun ci miyar kuka. Abango kar da ka bar mu duhu ka faɗa mana me aka samu ne. A da na ganka cikin fara'a to dutsen ya fi ta tsuntsu ne. Rakiya da rabon zaki ka wuri na kashe ta ure kika yafe ni. Ai da na so ki iyo yaji daga nan an baki takardarki. Wane ne ila farin ango ni da kai mutuka raba wallahi. Yanzu ne ma zan da dare nan ka ga can sirkin ka a jan kofi. Dole ma fa a nemi atamfofi ko can ku ta samu kamar dila. Burina matan gwamnoni a wanka ku yi musu bulala. Gari ya dumama ya ɗebi ɗumi ana tabbatin matan ila. Duk wacce wankanta ya burge ni ita ce farkon tafiya haji. Dan Allah ila farin ango faɗa mana me aka samu Ke ne. wani sako ne aka turo mun daga layi na fa na MTN. Wai ko inda na biyar da nawa za a aiko mun miliyan 10. Yanzu dai sai na buɗe yan boko su karanta za ku ji labari. Na biyo hanya a cikin fara'a sai gashi na tsanci akwatin nan. Akwatin nan da kuke kallo Allah shi ne masanin gaibu. Amma ba na cire tsammanin wannan nauyin ta na daɗi ne. Ku kira kafinta ya rusa gadon ku a sai muku sabo dan China. Mai naman nan in ya kullo ya aje mana ko na jaka 10. Kai ado kamuli dan kirki kai ma zan sai maka je bayi. In ka ɗauki tumatir ko gwanda ban yafe ma ban ka loda. Yanzu nan sai su kashe mota a aje maka gongon basisi. Kuma an kado shi hawan gyambu dan Allah kar ka kure tutur. Dole ma in nemi tira ekta sai mun titin waccan hanyar. Yanzu duk wani haja na masu kuɗi kwanan nan dole da ni za a yi. Ku taya ni mu buɗe akwatin na iyalai na a cikin shauki. Matsa dai kar da ku so mai mun in kun ga daloli yan banki. A nan ma ba zan buɗe ba sai na isa can kuryar ɗaki. Saboda kuɗi na san suru makota zan su ji kan